الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب أودعه من البدائع العجب العجاب وصانه من شين اللحن وقروء المحو وكل ما يسراب وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب مصداقا لقوله المجيد سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. كتب عليكم الصيام. كتب عليكم الصيام. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. جزاك الله خير. Ina jin yayi ne domin su zama matashiyarmu. Kamar yadda muka saba sau da yawa a karatun Ramadan ranar farko ba ma fara tafsirin ayoyi kai tsaye. Abu biyu muke yi, na farko tattaunawa a kan ni'ima da alkhairin da ya same ka kai mai sauraro mai ji yanzu. Da ka buɗe ido ka wayi gari ka ga kana da rai a cikin watan Ramadan yanzu. Na biyu sau da yawa abinda muke tattauna a kan shi ranar farko ta Ramadan, abu na biyu shi ne mahimmancin cin ribar wannan damar da ka samu, sannan kuma da yadda za ka rayu da Ƙur'ani a cikin wannan wata mai albarka. To kaga sai malam ya karanto mana waɗannan ayoyin waɗanda kamar summary ko kulasar abinda zan magana a kai ne kawai waɗannan ayoyin suka ƙunsa ko kuma suke haskaka mana domin mu haskaku da haskensu, sannan kuma mu fahimci abubuwan da suke kanmu na wajibi da kuma abinda ya kamata mu bashi muhimmanci a cikin waɗannan kwanakin. Kalmar alif da nunin ƙari ne a kan kalmar, amma asali Ramadan ra'un da mimun da babin su ne asalin ginin kalmar ramab kenan. Ita kuma wannan kalmar ta ramab asalinta yana bayuwa ne zuwa ga tsananin zafi mai kaifi mai ƙuna, amma kuma asalin asali ke da haka shine zafin da duwatsu suke yi lokacin da zafi ya tsanani, wannan shine Ramadan. Ma'ana kalmar tana da asali guda biyu. Asalin farko shine zafi da dumamar yanayi, Balarabe zai iya kiran wannan Ramadan. Asalin da ya fi wannan tushen shine zafin da duwatsu ke yi lokacin da zafi ya tsanani, to wannan shine Ramadan. Kuma wannan suna yana da asali a wajen Larabawa. Wasu daga cikin malaman tarihi masana harshen Larabci sun tattauna akan asalin ya aka sanya ma wannan wata wannan suna. Sai ko dai sai aka zabo Ramadan sai aka kira watan Ramadan, mun fahimta ɗaya kenan. To sai tsananin zafi ya sanya idan barewa tana gudu akan duwatsu sai su bita, suna binta zafi yana ƙona ƙafafuwanta har ƙafafuwar su gasu su gajiya, sai ta zube sai su samu su kanta. To wannan abin suna kiransa at-tarammud.
الترمد نعم الترمد كنجا انسى مره ان دميم ده ظالم وده سوني اصلا كلمه wasu kuma suka ce a'a wannan yana da alaka da abinda mutum yake ji a cikin shi ne a lokacin Ramadana ba azumi ba a lokacin Ramadana na lokaci mun fahimta yanzu Ramadana biyu ne akwai Ramadan na musulunci shine na azumi akwai Ramadana na sunan wata na yanayin lokaci so a lokacin Ramadan na lokaci ko kana azumi ko baka azumi mutum zai siffanta da tsananin azumi ta kasance a wannan lokaci mun fahimta duka waɗannan bangarorin babu cin karo tsakanin su duka kowanne ka dauka zaka iya cewa wannan yana daga cikin dalilan da yasa aka sanya ma wannan wata wannan suna bisa la'akari da wannan ibada da take zuwa so da yawa a wannan yanayi na zafi wanda kuma yake rayuwa a irin wannan bangaren ya kamata ku kowa ba da bayanin haka ko ba haka ba wanda yake rayuwa a irin Yola ni wani lokaci har ina tsokana in ce wai ko dai asalin Yola ma'anar Yola a Fulatanci shine zafi ko kila akwai ma'anoni da yawa daga cikin ma'anonin ma'ana ta ɗaya ta biyu ta uku ita ce tsananin zafi ko a irin garuruwan su Maiduguri misali da duk inda dai ake tsananin zafi wanda ina ganin wallahi alam kila idan mutum ya ƙara kyautata niyya akwai lada na musamman ga masu azumi a irin wannan yanki ko ba haka ba musamman in muka yi la'akari da hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ajruki ala qadri nasabiki ladanki za a baki ne gwargwadon wahalarki wajen ibada wahalar da ba neman ta aka yi ba mun fahimta wahalar ba da gangar aka nemo ta ba ga hanya mai sauki sai ka ce bari in nemi hanya mafi wahala da tsanani a'a ya kasance organically a haka a ɗabi'ance a yanayin waje shine ya kasance akwai wannan wahalar sai ka samu kanka a wannan waje to ina kyauta zaton insha Allah yutika Allahu ajraka marratain Allah zai baka lada biyu da ladan asalin ibada da ladan kasancewa a wani yanayi da ibada take da ɗan wahala a cikinsa misalin irin wannan misalin wanda ya samu kansa inda ake azumi mai tsawo awa 14 15 18 19 duk mun yi irin wannan azumi ya kasance awa 4 kaɗai kila 5 zaka dan ci abinci a ciki ne da magaribarka da isharka da sahur ɗinka da sallar dare da komai duk suna ciki a irin wannan yanayin wani lokaci in zan mana mubalaga mana exaggeration sai wani lokaci ka yi ƙoƙarin ka taɓa cikinka dinka ji yana nan saboda tsabar ɗamewa ka ji cewa cikin yana nan wai ko dai baya nan ne to irin samun kaya irin wannan yanayin da misali ba za ka ce idan Ramadana ya zo bari in yi hijira in je irin wannan garin da ake wahala a'a ba irin haka ake ne ka samu kanka kawai a irin wannan yanayin to da yardar Allah ladanka zai zama akwai ƙarin falala da alkhairi a kan ibadar wanda bai shiga cikin wannan mashakar da wahala ko yanayin kafin ya kasance ya bauta ma Allah Ramadan jama'a daga cikin ma'anoninsa a ma'ana ta musulunci wasu daga cikin malamai suke cewa kamar yadda tsananin zafi da rana suke ƙona abu suke ƙona fata su ƙona maƙogaro su ƙona fuska su sanya humidity da ɗumamar yanayi a jikinka kitse ya riƙa narkewa ko saboda zafi to haka azumin watan Ramadana yake narkar da zunubai yake kore zunubai ya 'yantar da bawa
daga saban da yayi tsakaninsa da mahaliccinsa. Shi yasa wani mai hikima yake cewa atara ramadanu mazra'atul ibadi litathhiril qulubi minal fasadi fa'addi huquqahu qawlan wa fi'lan wa zadaka fattakhidhu ila al ma'adi. Yake cewa ramadana yazo, ma'ana watan ramadan kenan, litathhiril qulubi minal fasadi, wannan wata wata ne na musamman wanda yazo domin ya tsarkake bayi da zukatansu daga ɓannan ko dattin zunubai da suka kewaye su. Fa'addi huquqahu qawlan wa fi'lan, ka sani ramadana yana da haƙƙi a kanka, haƙƙi na magana, ma'ana ka kiyaye bakinka, ka san abin da kake faɗa a cikin wannan wata mai albarka. Wa fi'lan, ka san abin da kake aikatawa, duk aikin da za ka yi ka yi ƙoƙari ya kasance aiki ne da zai sanya ka farin ciki idan ka haɗu da Allah, ya kasance aiki ne da Allah yake so ya yarda da shi, ya kasance aiki ne da zai ƙara maka kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce wa zadaka fattakhidhu ila al-ma'adi. Ramadan wani guziri ne da ya kamata ka yi ruko da shi, wanda zai taimake ka wajen kaiwa zuwa ga birnin yardar Allah idan ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan magana ta mai hikima tana daidai da fassarar ma'anar sunan ko tasirin Ramadana a kan aikinmu wajen tsarkake zukata, tsarkake ayyuka, tsarkake gabbai daga duk abin da zai kawo mana barazana na samun kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka fahimci wannan da kyau, za ka gane cewa ashe tunda Ramadana yana narkar da zunubai, yana tsarkake zukatan bayi, ma'ana kamar Ramadana instrument ne da kayan aiki na tsarkakewa, ko? To shin kayan aiki da ake amfani da su wajen wanke datti iri ɗaya ne? Ba iri ɗaya ba ne. Ƙarfinsu ɗaya, tsarkinsu ɗaya? To kamar yadda suka sha bamban a wajen tsarki da wajen aiki, haka za su sha bamban a wajen tasiri. Mutum ne ya zo ya yi wanka, sai ya yi wanka da ruwa babu sabulu. Da ya tashi zai yi wankan ma bai cire kaya ba, kawai sai ya ɗauki bokiti sha ya watsa. Ya yi wanka ko bai yi wanka ba? Ya yi wanka a dictionaryinsa, misali ya watsa ruwa. Wani kuma sai ya cuɗa kaya, sai ya ɗauki bokitin sha. Ya yi wanka ko bai wanka ba? Musamman irin wannan yanayin na zafi, kana neman sanyi. Mutum na uku sai ya zo ga ruwa, ya tuɓa kaya, ya samu sabulu, sai ya yi wanka da shi. Ya yi wanka ko bai wanka ba? Amma ba soso. Na huɗu sai ya samu soso ga sabulu, sai ya zo ya yi wanka da shi. Na biyar sai a zo wani irin soso, wani irin sabulun ne ma tukuna. Akwai sabulun da zai wanke datti amma ba zai san ya ƙanshi ba. Na biyar shi sai ya samu soso, ya samu sabulu mai wanke datti kuma mai sanya ƙanshi, saboda haka idan ya fito zai ji ƙanshin sabulun da ya wanka da shi. Mutum na shida sai ya samu hair and shoulder, ya wanke sabulun wanke kai daban, na wanke ƙasan hammatansa daban, na wanke wasu ɓangarori na jikin shi daban, sannan sabulun jiki daban. Wankan shi ya yi daidai da na biyar. To na gaba shi kuma da ya yi, sai da ya zo ya samu abun goge ƙafa, ya goge ya gama ya fito. To da suka fito yanzu mutum bakwai ɗin nan kowa daga cikinsu ya yi wanka. Amma da ni da kai duk mun yarda cewa ko da yake wankan ya haɗu a suna, amma ido ba mudu ba ya san kima, ko ba haka ba?
in ka so zaka iya dawa akan ruwan shi kanshi wani iri ne ko ba haka ba ruwa suna suka tara mun fahimta to da ya gama da suka gama wankan su bakwai sai wannan yazo bai shafa mai ba kawai ya sa riga ya gaba wancan kuma kila saboda zafi ya shafa mai a kafa da hannu ya samu wani face cream ya shafa wancan ya shafa wani ya samu mai ya shafa a kanshi misali da gemu ya samu kum ya taje in mace ce ta samu powder ta sa wannan kuma ya samu turare ya sa wannan da ya tashi sanya kaya kawai sai ya sanya ya mutsatsin kaya ba guga haka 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 dukkansu sun hadu a babun wanka da shafa mai da gayu da sanya tufa amma kuma kowanne ya sha bamba kun fahimci wannan misalin to jama'a wannan shine misalin azumin da nake yi akwai wanda da kaya ya zo kawai ya dauki bokiti kawai ya sharara a zahiri gashi ya jike a zahiri gashi yana azumi amma in reality a hakikanin al'amari ina tasirin azumin a gaban shi da yau aka zuba mata ruwa wanda ya wanka da soso da wanda ba soso wanda ya ba sabulu da mai sabulu wanda sabulun yankan kusa ne da ba yankan kusa ba yanda yake cewa ko a da sabulun da yake mai kanshi da wanda ya sanya turare kun tuno da hadisin manzon rahama sallallahu alaihi wasallama wanda yake magana akan ara'aytum law anna nahran bibabi ahadikum yaktasidu minhu khamsa marrat ayabqa min daranihi shay manzon rahama sallallahu alaihi wasallama yana tare da sahabbai Allah ya yarda da su sai yake ce musu ara'aytum ku saurara ga wani wata tambaya da zan muku ku bani aran hankalinku da tunaninku shine ara'ayt نجم
Allah subhanahu wa ta'ala yake isar da sako ga kunnuwan masu saurare da zukatansu. A Larabci akwai abin da malaman balaga Larabci suke ce masa al-uslubu tashwiqi, ko kuma in plural su ce al-asalibu tashwiqiyya, ma'ana a jam'i kenan, a adadi ne yawa. Al-asalib at-tashwiqiyya, ma'ana lafazi da kalmomi da jumloli masu a Hausa, ban san da Fulatanci ba, ka ce masu tsinkar da miyau. Mun fahimta? Masu zaburantarwa, convincing statement, attractive statement, statement ɗin da suke fisgo hankalin mai sauraro, ko bai yi niyya ba sai zuciyarsu ta waiwayo ta kalli abin da ake faɗa, wanda kuma zai gamsar da shi ya sanya shi a turban yin abin da ake so ya aikata. Mun fahimta? Shi ne ake kira al-uslubu tashwiqi. Duk wata jumla, duk wata kalmar da za a yi amfani da ita wajen a ƙara maka karsashi da himmar yin abin da ake so kai. To a nan sai Allah ya ce ayyaman ma'dudat, kamar a fassara ana cewa ne, jama'a, wasu 'yan kwanaki ne fa da ba su da yawa, kar ku yi sakaci fa, yanzu-yanzu za su wuce fa, yanzu-yanzu za ku ji sun ƙare fa. Idan ba ku aikata abin da Allah yake so a cikinsu ba, ba wanda yake da damar ya rage musu sauri kar su ci gaba, ba wanda yake da wannan damar. Kwanaki ne masu ƙarewa. Yanzu misali, ga shi har an yi azumi kusan ɗaya, wata nawa muke cewa azumi na zuwa, azumi na zuwa, to yanzu ga shi an fara ƙirga ɗaya insha Allah. Mun fahimta? Wannan yana daga cikin ma'anar ayyaman ma'dudat. To mu koma Larabci. A taƙaice ban so mai zurfi, a gaba za mu riƙa tsayawa jama'a, ba za mu riƙa shiga cikin tekun ba sosai. Duk da dai an shiga teku an fi kamo babban kifi, ko? Amma shi ma dai kifin gaɓar teku shi ma kifi ne, ai, ko? Zai tafiyar da kwaɗayi. Yawa. A Larabci, idan aka ambaci kalma da take singular ce, singular, ma'ana kalmar da take bayuwa zuwa abu ɗaya, sai aka siffanta ta da irinta ita ma kalmar da take bayuwa zuwa abu ɗaya, to wannan ya fi nuna adadi mai yawa. Misali, afwan, kalmar da take plural, ma'ana tana da yawa, tana bayuwa zuwa ga abubuwa da yawa, amma kuma sai aka siffanta ta da abin da yake bayuwa zuwa ga abu ɗaya, to wannan ya fi nuna cewa abin yana da yawa. Misali, in ce anharun jariya, anharun jariya, teku, ko? Teku da yawa, tekuna masu gudu. Kaga teku a nan suna da yawa, amma kuma gudun sai na siffanta shi da abu ɗaya, ban ce anharun jariyat ba. Mun fahimta? To a ƙa'ida wannan uslubin na anharun jariya ya fi yawa a kan anharun jariyat. Saboda haka idan muka dawo kan kwanakinmu, sai ka ce ayyaman ma'duda da ayyaman ma'dudat, to ayyaman ma'dudat ya fi nuna kwanakin ba su da yawa fiye da ka ce ayyaman ma'duda. Mun fahimta? Mun fahimci wannan? Me ke tabbatar da wannan a Ƙur'ani? Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa washarauhu bithamani bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin.
ana magana akan siyar da annabi Yusuf aka ce an siyar da shi waɗanda suka tsince shi sun siyar da shi da wata da wasu wata tsaba wani adadin kuɗi dirhamomi waɗanda ba su da kima ba su da yawa ɗan kaɗan to wanda ya sallarci da yawa zai iya ce maka ba kaza bane misali ba dir zai iya ce maka wallahi ba dirhami biyu bane wallahi ba dirhami uku bane wallahi ba dirhami biyar bane wallahi ba dirhami bakwai bane Allah gafarta mallam ina ka samu wannan Allah ya ce dirhami ɗan kaɗan ba su da yawa zai ce larabci yana nuna min cewa ba hudu bane ba biyar bane ba bakwai bane ba tara bane ba goma bane sai dai dirhamin nan su fara daga sha ɗaya saboda inda ƙasa da sha ɗaya ne da za a ce ne wa sharau bi thamanin bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin tunda ko Allah ya ce darahima ma'dudatin to daga sha ɗaya ne zuwa sama mun fahimta saboda da an ce ma'dudatin da zai daidai da ayyaman ma'dudat ba ta bangaren wai adadi ba a ta bangaren abinda ake ganin shi an raina shi bai da yawa kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat ko ma'duda ma'duda qul attakhadhtum 'inda Allahi 'ahdan falan yukhlifa Allahu 'ahda am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun amma ir kuwata sai aka ce mene ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون أقوي دليلي أما سبو دينه لو كتير متجا بدا مجانا من رمضان مجانا متى رمضان أتاك أيче رمضان جماعة يازوني دومين يكوير دمو أبو بوديوا مكرن تاجي تأمقانيكي wacce a cikin kwanakin nan ake sa ran idan kai register kai applying kai register aka dauke ka ka halarci kwasa-kwasan da ke cikin makarantar ka ba da hankalinka to za ka gama da ka ci jarabawa ka samu certificate mai kyau kuma har da kyauta da tagomashi yadda ka san ake karatu a makaranta haka karatun ramadana yake ko fiye da haka duk karatun da za ka yi yana da period yana da lokaci in primary ne in secondary ne in degree ne da ka wuce shekara hudu a degree ko shekara biyar ko shekara shida daidai da course ɗinka akwai matsala ka gama da carry over akwai matsala ka zama 3-1-C irregular attender ba ka zuwa sosai akwai matsala ka zo ba ka ɗaukar notes akwai matsala ka ɗauki notes ba ka fahimta ba akwai matsala ka fahimta ba ka yi revision ba akwai matsala ka zo jarabawa ka kare da kallon silin akwai matsala kamar wannan misalin haka jarraba haka karatun ramadan yake ka gama to Allah gafarta mallam me ka samu na result ha umqra'u kitabiya me ka samu ina certificate ɗinka abin certificate ne natija ce da zaka iya dagawa kowa ya ganta ko kuwa kana boyewa kana cewa ya laitani lam uta kitabiya akwai darussa manya-manya da ramadana yake koyar da suna da yawa amma kila bari mu ga ko za mu ambaci 7-8 daidai yadda lokaci ya bani ramadan yana koyar da mu haƙuri sabr haƙuri za ka iya cewa as-sabr wa tahammul haƙuri ta mu'amala da kai da 'yan uwanka haƙuri akan baka ci ba kuma ka haƙura da tahammul kenan juriya yana koyar da mu juriya za a yi maka ba daidai ba amma sai a ci albarkacin ramadana sai ka kau da kai ko fa in sabahu ahadun aw qatalahu falyakul inni mur'un sa'im idan ɗaya daga cikin mutane ya takale ka ya tsokane ka ka ce inni mur'un sa'im ni mai azumi ne
ina kare azumina. Kaga hakuri kenan. Kila wani ma sai ka ci jiyatsa ba din Ramadan bane da na auna masa mudu 1 da mudu 7. Kuma sai ka kawo da kai. Ya koya maka hakuri, sannan yana koya maka at-tahammul juriya. Jama'a ba din ana azumi kawai kowa ya zo ya zube a masallaci yana shan AC yana shan fanka ba haka Ramadan yake nufi ba. Hasali ma Ramadan da azumi yana formatting din system ɗinka ne. Ya rage calories, ya rage kitse, ya rage cholesterol sai ka samu nishadi da jarumta. Duk bayan in mun yi graduation daga makarantar Ramadan bayan sallah baka jin nishadin ka ya karu. Dan timbunka da ya kai wata uku ya dan sauka ya koma lagafar malam wata daya ko kuma ya dan dame yadda ake so. Na wani mai hikima yana cewa mutanen da ana gane su ne da kirjinsu, in suka keto suka bude kofa da kirjinsu ake gane su, mazaje sahabban manzara masu sa da kirjin alkalakil wasudur iraza lafiyayyu na mazaje. Yanzu kuma fa tumbunmu ne yake fa. Sun magabata da kirjin mu kuma da tumbin ko? To mu yi kokari mu abin nan. A takaice, akwai mai tumbin da ya fi mara tumbin jarumtaka, ba ma'auni ba ne. Muna faɗa ne min bami nishaɗi da kuma tawqiful jaw. A takaice, azumi din kawunan baka ci ba yana nufewar ka zagwanye lakarka ka zube kawai ba. Komai jama'a za a yi kaza Allah ya kubari sai bayan Ramadan, wallahi ba zan iya. Allah gafarta malam, ka tuno cewa yaƙin Badar a cikin Ramadan aka yi shi 17 ga watan Ramadan. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama da'ufu wama sakanu wallahu yuhibbu sabir wama kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna 'ala al-qawmi al-kafirin فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. Mun fahimta ka ne ka koyi jarumta. Me yake tabbatar da wannan? Kana azumi da daddare kuma sai aka ce kai ta qiyamul layli. Ha, to inda azumi yana sanya kasala ne sai a ce Allah gafarta malam kawunin kana azumi, malam Musa fa a sha bacci da daddare. Ashe wannan satar amsa ce da take tabbatar maka da cewa koshi da yawa yana kawo nauyin jiki ko ba haka ba? Koshi madaidaici yana sanya daidaiton jiki, sai jiki kuma ya zabura wajen ibada. Duk sanda ka koshi da yawa sai ka ji me kake nema, wajen hutawa gado kake nema. Amma idan ka samu daidaito a koshinka sai ka ga jikinka ya samu lafiya, ka samu nishaɗi. Wannan course ne daga cinkwasa-kwasan makarantar Ramadana jama'a. Course na gaba da Ramadana yake koyar da mu shi ne alkaffu. Alkaff, kamewa daga yin abin da Allah bai so. Daga nan Balarabe ya sa ma hannu ko tafin hannu suna alkaffu. Li'anna sahibahu ya kufu bihi an wajihi. Saboda ma'abocin tafin hannun yana amfani da hannu wajen kare duk abin da zai cuce shi. Kuda ne ya zo da haka za ka yi, ba da dungun hannu kake kare kuda. Wani abu in ya sauro ya biyo ta fuskanka da tafin hannu, in an kawo maka wani abu da hannu kake kare. Wa huwa alladhi kaffa. Ko? Yawwa. Daɗin Ƙur'ani kenan. Kullum zai baka mafita. To alkaffu wani kos ne a Ramadana, ma'anarsa alkaffu. Kana ji kana gani kana son wannan abun, amma aka ce maka bai halatta ba a wunin Ramadana sai ka haƙura.
ruwa da abincin da jiya da shekaran jiya inda mutum yana ji yana gani zai ce daga yau na daina cin abinci na daina abin sha na daina shan abin sha na daina shan ruwa har ya mutu akan haka ya saba ma Allah ya kashe kanshi abinda idan baka yi amfani da shi ba sunan mutum ne sabo yanzu kuma da ka bar shi sunan ka mai neman lada mun fahimci sabon to abinda ake ci a samu lada jiya yanzu shine kuma yanzu da rana in ka ci kuma zaka samu zinubi shine alkaf to idan ya kasance ruwan da zan sha mun ba din ramadana bani ma zan yi karatu ba ruwa a gaba na ba kofin shayi Allah gafarta mallam ina zai yi eh Allah sarki kofin shayi na mun fahimta to mun ba ramadana ba wa yake raba mallam da shayi to abinda kake shan sha abinda kake sha ka ji dadi ka samu nishadi ka samu walwala shine kuma yanzu aka ce baka isa ka sha ba in ka sha kai zulubi muna tare yanzu da yanzu za ku ganna da kofin shayi anan ba wanda zai zauna a karatun nan duk jama'an duk tashi za ku ko za ku zauna ban dauka ba sai ku to kun ga inda yake nuna cewa inda zaka ga an yi abin da ba daidai ba zuciyarka ba za ta karba ba to sakon anan shine wanda ya hana ni in kurfi shayi na duk da zumunci tsakani na ni mai magana da kofin shayi da kofin ruwa wanda ya hana ni na hannu saboda shi sakon shi ya hana ni ƙarya shi ya hana ni annamimanci shi ya hana ni gulma shi ya hana ni in ɗauki dukiyar da ba tawa ba shi ya hana mu zina shi ya hana ka kalli al'aura ka kalli matar da ba ta halatta gare ka shi ya hana ka shi ya hana ka shi ya hana ka to Allah gafarta mallam ka yarda karka sha ruwa yanzu Muhammad dan ladi Iliya kowaye sunanka ka yarda karka sha ruwa yanzu sunanka Iliya ka yarda karka sha ruwa amma kuma baka yarda karka yi ƙarya ba to baka gane wannan double major na course din alkaf na Ramadana kuma is compulsory by elective ban dole ne babban sako ne wannan jama'a kofin ruwa guda ɗaya wallahi zai iya kai ka aljanna kai mai sha fa kai mai shan ruwa zai iya kai ka aljanna ta yaya inna allaha la yarda anil abdi an ya'kula al-aklata aw yashraba ash-sharbata fayahmaduhu alayhi Allah yana yarda da bawa in ya ci abinci lomomi ko ya kurɓi ruwa ya gode ma Allah akan wannan ni'imar sai Allah ya yarda da kai idan Allah ya yarda da kai me zai same ka aljanna daga shan ruwa guda ɗaya ko kurɓa guda ɗaya amma kuma da ko da makwal ɗaya kuma sai mutum ya je wuta to abinda nake so in kai gare shi anan shine idan ya kasance shan ruwa na lokaci ɗaya ko kurɓar ruwa ɗaya zai iya kai mutum aljanna to wanda ya hana ka ka kurɓi ruwan nan wanda ya ce kuma ruwan zai iya kai ka aljanna shi ne to ya hana ka ƙarya ya hana ka sata ya hana ka ɗaukan haƙƙin mutane da sauransu yanzu a nan mallam ka gane zurfin hikimar Ramadan ba azumin bane wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayful abyadu min al-khayful aswadi min al-fajr ba wannan ne karatun ba akwai behind the scene
abinda yake karkashin kasa shine asalin karatu. Kun fahimta? To ka yadda ba za ka yi ƙarya ba saboda me kana azumi. Ka yadda ba za ka yi gulma ba saboda me kana azumi. Ka yadda ba za ka ci dukiyar wani ba saboda me kana azumi. Ka yadda ba za ka kalli wani fim ba saboda me kana azumi. Yanzu a yinin Ramadan sai ka ce to bari sai an sha ruwa. Ana shan ruwa sai a ce maka to Allah gafarta malam mahalicin yinin Ramadan shine mahalicin kuma daren Ramadan. Shine kuma ya haramta ƙaryan da rana, har yanzu ƙarya da daddare ita ma sunanta haram. Babu ƙaryar dare da ƙaryar rana a ce to an yi rahusa za ka iya ƙarya da daddare. Sai ka daure kwana ɗaya, kwana biyu, sati, wata ɗaya. Sai a ce to yanzu ka gama course. Ka fito da certificate wata ɗaya ba ka yi ƙarya ba. Wata ɗaya ba ka ci kuɗin da ba naka ba. Wata ɗaya ba ka yi gulma ba. Wata ɗaya ba ka kalli wani fim na wanda bai kamata ba. Wata ɗaya kana karanta Ƙur'ani. To Allah gafarta malam, abinda ka haƙura da shi wata ɗaya, to za ka iya yi sauran watanni. Ɗaya kenan. Na biyu, wanda ya haramta maka yin waɗannan abubuwan a watan Ramadana shi ne dai kuma Ubangijin Ramadana da Shawwal da Zulhijja da Dhulhijja da sauransu. Sai ka fito da certificate da guziri wanda zai raka ka sauran kwanaki na shekara. Mun fahimta? Saboda haka Ramadana yana koyar da kai alkaf. Abu na gaba, Ramadana yana koyar da mu albazlu. Me albazlu? Bayarwa. Bayarwa. Mu tuno da hadithin Ibn Abbas radiyallahu anhu. Ibn Abbas yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ajwadan nas wa kana ajwada ma yaqulu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fayudarisuhu al-Qur'an. Ibn Abbas yake cewa manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam kana ajwadan nas, duk duniya ba a yi wanda ya kai manzon tsira sallama kyauta ba. Ita kanta kyautar ba ta kai annabi sallama iya kyauta ba. Za ka iya cewa ita ma kyautar an raɗa mata suna kyauta ne da ta koyo kyauta daga shugaban masu kyauta sallallahu alaihi wa sallam. Mun gane? Kyauta, kyauta. Ka je makarantar annabi sallama ka koyo yadda ake koyar da kyauta. Wanda kyautar annabi sallallahu alaihi wasallam ita kanta ta kai ta zama lecture ta musamman yadda annabi yake kyauta sallallahu alaihi wasallam. To sakon na hadithin Ibn Abbas sai ya ce wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yafi kyauta lokacin da yake yafi kyauta a cikin Ramadan. Ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril, lokacin da mala'ika Jibril yake haduwa da shi. Fayudarisuhul Qur'an sai su yi mudarasar Qur'ani. Jibril alayhi salam yana zuwa wajen annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin watan Ramadana su yi mudarasar Qur'ani. To a wannan lokacin babu lokacin da kyautar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ta fi bayyana irin wannan lokaci. Kaga a cikin watan Ramadan ke har a ƙarshen hadithi sai yake cewa fala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yafi kyauta fiye da yadda ka san iska mai daɗin ji lokacin da ake aikota take game hancin kowa, ba ta bambanta tsakanin gajere da dogo, mai babban hanci da mai faɗin hanci, wanda yake mace namiji, kowa yana cin albarkacin kyautar, yana shaƙan iskar
da take kadawa to haka kyautar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam take ramadana yana koyar da mu kyauta saboda haka idan ka kasance mai kyautar adabi kaza na kudi na abinciyarwa to idan ramadana yazo ka kara yana daga cikin hikimomin kyautatawa a cikin ramadan shine kowa ya kara akan abin da ya saba tunda ramadana yazo da wata falala da wata da wani alkhairin da ya daran ma sauran mutane saboda haka idan ka saba karanta qur'ani misali shafi daya a wata sauran watanni to idan ramadana yazo sai ka kara idan ka saba kyautar adadi kaza na kudi to idan ramadana yazo sai ka kara duk abin da ka saba yi na alkhairi to idan ramadana yazo ko da zuwan ramadana ya kasance akwai karin alkhairi a bisa wanda kake abna hudu da ramadana yake koyar da mu ramadana yana koyar da mu linul janib saukin hali taushin hali saukin hali kowa daga cikin mu yanzu yau da yawa yi gari zaka ji ka wayi gari daidai gurgudo akwai wata sabuwar annashuwa tare da kai da taushin hali kila kana dan jin haushin wani sai ka ji haushin ya dan ragu percentage din shi ya ragu kuma ba ya zo ya baka guri bane me yasa albarkar ramadan ko daga asuba zaka ji wata annashuwa da walwala kuma ba wai baka da damuwa bane ba baka da abin da ya dame ka bane ba baka da abin da yake fusata ka bane amma ka shiga wani yanayi na farin ciki da walwala mun fahimta ramadan jama'a yana koyar da mu wasu abubuwa tagwaye masu guda biyu masu matukar muhimmanci kulawa da addu'a da kulawa da alqur'ani kulawa da addu'a da kulawa da alqur'ani ayin da mallan ya karanta in muka lura zamu ga Allah ya ce kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat sai a gaba Allah ya ce shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran to abun tambaya me yasa aka kawo maganar qur'ani a lokacin da ake magana akan ramadan domin mu gane alaƙar ramadan da qur'ani mun fahimta sai ka ci gaba a can sai Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahu yarshudun ana magana akan ramadana sai kuma aka zo aka saka ayar da take magana akan addu'a domin ka gane cewa sakon kenan azumin da a cikin sa akwai karatun qur'ani akwai addu'a wannan azumin ya fi daraja fiye da azumin da a cikin sa babu qur'ani babu addu'a karatun qur'ani da ayinin sa ko a daren sa an yi azumi shi ma karatun qur'ani yana ƙara daraja addu'ar da aka yi ta a lokacin azumi kuma an karanta qur'ani ta fa addu'ar da ba haka ba ma'ana wani cycle ne wanda ya hada tira ku guda uku waɗanda suke kewayewa kamar misali an zo an yi cycle ne an yi da'ira sai aka rubuta as-sawm ko kuma as-siyam al-qur'an addu'a sai aka faro da dama as-siyam sai ka dauki rubu ka dauki layi ya tafi sama sai je tarar da al-qur'an da ya taho sai ya tarar da addu'a so sai aka yi cycle din aka yi da'ira wanda ba a gaban shi aka yi da'irar ba sai ka zo ka ce min ta ina da'irar nan ta fara ba za ka gane ta azumi take farowa ko ta qur'ani take farowa ko ta addu'a a kewaye dai gasa to haka sai ka kara as-sabr al-badr duka suna cikin wannan cycle din cikan su su suke bada lafiyayyen azumi suke bada lafiyayyar natija da sakamako
na azumi wanda idan Allah ya taimaki bawa ya samu irin wannan azumin Allah ya yarda da aikin ka to bawan Allah ta gama morewa amma ka sani sharadin da yake wajibi wanda dole ka same shi kafin duka waɗannan abubuwa shine ka nemi yardar Allah da aikin ka ka nemi yardar Allah da aikin ka ka nemi yardar Allah da aikin ka dan adam ko waye shi yayi kankanta ka fuskantar da ibadar ka zuwa gare shi wallahi alazim gabas da yamma kudu da arewa Allah subhanahu wa ta'ala ba girman ibada yake kallo ba girman sa da zuciyarka ta kunsa a lokacin da kake ibada wannan shine asalin karatu kai dan Allah ka nemi yardar Allah a azuminka karatun Qur'aninka karatunka zuwanka tafsiri ka zo wannan majalisin ko wani majalisi tun daga fitowarka daga gida ka fito da neman yardar Allah ya Allah zan zo ɗaya daga cikin ɗakunan ka din in ji maganar ka in nemi yardar ka duk wanda ya fito da wannan niyyar tafiyar shi da tunanin shi zaka ga daban kuma in ya tashi aka tashi daga majalisi zaka ga ya fita daga majalisin da wani take away sakon da zai fita da shi zuwa gida wanda zai ci gajiyar shi har zuwa gobe sannan abu na ƙarshe kayi kokari kayi duk wata ibadar da zaka yi bisa hasken sunnar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ba ai ko manzon rahama sallallahu alaihi wasallam din ai ta bada labarin sa haka nan ba mu ji hadisan sa bi koyi da ayyukansa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira annabi sallallahu alaihi wasallam yayi azumi ka koyi yadda yake ya yi sallar da ya karanta Qur'ani kai koya daga makarantarsa anan ne ake samun nasuwa anan ne ake samun kwanciyar hankali saboda yanayin lokaci wannan ita ce takaitacciyar shimfidar mu ga wannan majalisi idan Allah subhanahu wataala ya kai mu gobe ne ranar farko ta asalin fara karatun mu insha Allah inda za mu fara da tafsirin suratul Jumu'a yawa suratul Jumu'a mun zabi waɗannan surorin ne saboda su zama ƙasa-ƙasa suna tare da mu kullun su muke karantawa su da so da yawa muke ji a wajen limamai suna karantawa a salloli to ya kasance mun haska ku da hasken su kuma da yardar Allah za mu ga albarkar waɗannan surori da waɗannan ayoyi matuƙar mun nemi yardar Allah da ayyukan mu sannan matuƙar kuma mun tuno da girman mai ayoyin ko mai magana Allah subhanahu wa ta'ala kenan sannan tare da haka mu lizumci addu'ar Allah ya sanar da mu abinda mun sani ba idan mun sani kuma Allah ya ba mu ikon aikatawa sai har in Allah ya kai mu gobe sai ya kasance majalisin mu na farko insha Allah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.